Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna fata Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. A takaice zan ɗanyi wani magana akan wani abu da ya faru a baya, ko da yake abin yana kan faruwa har yanzu. Ba komai bane illa irin karatuttuka da Saidi Abul Fathi Sani Attijjani yake gabatarwa. Musamman akwai wani karatu da Saidi Abul Fathi Sani Attijjani ya gabatar akan Albanin Zaria, wanda wannan karatu yan izala salafiya da yawa sun magantu akan shi. Wasu ma suna ganin bai kamata a ce Saidi Abul Fathi Sani Attijjani yana gabatar da irin wannan karatuttukan ba, duba da Albani baya raye. To masu irin wannan magana akwai wani abu da suka manta, ko kuma basu manta ba, san zuciya ne yasa suke wannan magana. Abin shi ne, a cikin karatuttukan Albani akwai karatuttuka da ya yi na cin mutunci da ya rufe wa mutane da ƙazafi. Sai aka samu wasu daga cikin ɗaliban Albani suna yaɗa wannan karatun. Maimakon a ɓoye wannan karatun, a nema wa Albani gafarar Allah akan abin da kowa ya san ƙarya ne, amma sai suke yaɗa shi domin al'umma su ji. To wannan dalili yasa dole Abul Fathi Sani Attijjani ya fito domin ya ba wa wannan maganan nashi da ya akan wayannan mutane kariya. Ni da kunne na ji, kuma na gani bidiyo ne ba audio ba. Albanin Zaria ya kirawo Sheik Dahir Usman Bauchi da wawa, kalmar wawa fa. Sheik Dahir Usman Bauchi kuma ni da kunne na ji. Sannan ya kirawo Sheik Sharif Ibrahim Sale Al-Hussein, wanda ɗaya ne daga cikin malamai, manya-manyan malamai a duniya, sannan kuma mufti ne a Najeriya. Ya kira shi da ɗan damfara. Sheik Sharif Ibrahim Sale Albani ya kira shi da ɗan damfara, har ma ya ce wai yana ɗaukan gwarawa wayanda ba musulmai ba a Lagos, ya tara su da yawa ya kai su Libya, domin shugaban ƙasar Libya ya ba shi kuɗi, ya ce wai sun zo musulunta ne a hannun jikan annabi kaza dai. Kowa ya san wannan, kuma duk wanda ya ji wannan ya san ƙarya ne. Amma da yawa daga cikin ɗaliban Albani yaɗa wannan abin suke. Akwai maganganu da dama da Albani na cin mutuncin mutane da ƙage da ƙarya. Maimakon a rufe wannan maganan, a nema masa gafaran Allah, sai ɗaliban yi suke yaɗa wayannan abubuwan. To dole ne ɗaliban wayanda aka musu wannan ƙaryar, idan suka ji, dole su ma zuciyarsu za ta yi ba daɗi, su zo su ba da kariya. Domin duk wanda ya ji shi ya ɗauka gaskiya ne, musamman masu ƙarancin ilimi wayanda ba ɗalibai ba ne, idan suka ji duk bayanin da suka ji kawai sai su ɗauka gaskiya ne. Akwai maganganu da dama wayanda bai kamata a yaɗa shi ba, kamata ya a nema masa gafaran Allah. To idan har za ku ci gaba da yaɗa irin wayannan abubuwa, idan har za a ci gaba da yaɗawa, to dole ne su Abul Fathi Sani Attijjani su dinga fitowa suna ba da kariya wa wayanda aka musu ƙayye. Sannan Albanin Zaria, na ji da kunne na ya ce Shehu Ibrahim Inyas duk garin da ya ji a Najeriya ya an ɗaura mai aure. Yana nufin Shehu Ibrahim Inyas ya halatta abin da Allah ya haramta masa. Allah ya halatta mai mata hudu, shi kuma duk inda ya je, duk garin da ya je ya an ɗaura mai aure. Ya ce ya bar mata hudu a Kaulaha, duk garin da ya je sai an ɗaura mai aure da wata mace. Kun ga ire-iren wayannan abubuwan? Dole duk wanda ya ji su, dole zuciyar shi za ta ji ba daɗi, shi ma ya nemo laifin Albani ya yaɗa. Muna fata Allah Ubangiji ya kama na ƙarshen wayannan abubuwa da suke faruwa, kuma su masu yaɗa irin wayannan abubuwan idan suka ci